Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na mazarkuwa. A har kullun yau dai kamar yadda kuka sani yau ma mun zo da wani bako wanda ba zan ce komai a kansa ba, amma dai ku biyo mu don jin yadda shirin zai tattaki da kuma za a yi shi. Tare da ni Abubakar Adam ma nake cewa ku biyo mu. Salamu alaikum. Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masha Allah, masu kallo za su so su ji sunanka da kuma takaitaccen tarihi. To, da farko dai ina yi wa masu kallo barka da warhaka. Kamar da ku sani sunana Abubakar Sadiq wadda aka fi sani da Broda. To alhamdulillahi, masha Allah, masha Allah. Yanzu yaya aka yi ka tsinduma a cikin ainihin wannan kungiya ta Women and Youth ta APC Yobe? Alhamdulillah, ita ƙungiyarmu mai suna Women and Youth Yobe State APC amanar Sanata Ibrahim Muhammad Bamai ƙungiya ce da aka alakanta ta ko kuma aka organizing ɗinta akan manufofi kamar haka. Na farko dai wannan ƙungiya da kuka gani Women and Youth APC Yobe amanar Sanata Bamai Fortiskum Yobe State tana aiki ne kamar haka wajen taimakawa al'umma da wayar da matasa da ma al'umma baki ɗaya akan mecece siyasa, don wajen agaza musu da taimaka musu da faɗakar da su menene ita siyasa baki ɗaya. Ƙungiyarmu tana aiki akan abubuwa da dama ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu Sanata Ibrahim Muhammad Bamai da kuma uwar ɗakinmu Hajiya Aisha Hassan Nahuta wadda ake kiranta da Aisha. To menene alaka tsakaninka da kai da Hajiya Aisha? Saboda yanayi mu ji ya abin yake, ya kuma aka yi kuka samu tafiyar da wannan kungiya ta zo ga wannan mataki. To alhamdulillah, kamar yadda ka tambaye ni menene alakata da ita Hajiya Aisha. Hajiya Aisha dai yaya ce a gurina. Yaya ce a gurina dan tafi karfin yaya a wurina ma. Kamar uwa take wadda idan ta gaya mana dole mu ji, amma da yake bangaren siyasa ake yi wannan, kasan ita siyasa rigar yanci ne. A baya ba ma tafiya a tare da ita lokacin ina jam'iyyar NNPP na yi gwagwarmaya sosai, ganin yadda take kokari take gwagwarmayar ta a siyasance. Wannan abu nata ya burge ni wajen taimakawa matasa da wayar da su da take yi, da nuna musu alkhairi 100% da bata musu bakin ciki akasin wasu wadda muka yi tafiya tare da su. To a takaitacciyar alaka ta dai wannan abubuwa nata ita shi ya burge ni, ta yadda ta nemo mu ba ni kadai ba da dama wadda muke tafiyar NNPP da su. A yanzu haka muna karkashin kungiyar ta Women and Youth APC Yobe amanar Bamai. Muna nan mun tafo zuwa karkashin ta, kuma da yardar Allah da kake gani ita Hajiya Aisha a yanzu a halin da muke ciki babu irin alkhairin da bata mana shi a siyasa ba. Kasancewar sai na gama me na tsaya nake da can a jam'iyyar NNPP na zauna ina yi ban taho gare ta mun zo mun yi tafiya ba, saboda ni a yadda ya nake ji a raina a siyasance in ni ban karu ba na ga wani wadda ya fi ni karamin karfi ya karu, hakan yana samun farin ciki. To Hajiya Aisha ba daga nan ba, zan iya ce maka kusan alakar da ya haɗa mu da ita ma shine kyautatawa al'umma. Kusan ta ebo hali ne ko kuma ɗabi'u a wajen mai gidanmu shi Sanata Muhammad Ibrahim Bamai wajen kyautatawa al'ummarsa. Menene cikakken aikin wannan kungiya? Wani irin kuma gudunmuwa take ba al'umma, 'yan siyasa da kuma mutanen gari ma? To Women and Youth dai kungiya ce wadda muka kafa ta a Zombi ƙarƙashin jagorancin sanatanmu da yardar Allah gwamnan gobe. Muna masa fatan alkhairi. To wannan kungiya da kake gani babu abin da bata alakanta da shi ba, ƙarƙashin siyasa da ma ba siyasa ba babu abin da ba ta yi. Duba da yanayi na rayuwa da ake ciki, akwai masu gidanmu da dama wadda su ma suke tare da Hajiya Aisha wadda suke ƙarƙashin shi sanatanmu. Idan mun kai musu kukanmu ba he sun kai ga shi ba, suna iya daidai gwargwadonsu abinda ko ya shafi siyasa ko bai shafa ba, suna iya ƙoƙarinsu
wani lokacin ita hajjiya idan bai fi karfinta ba ma muka je muka same ta to ga wani yana buƙatar taimako, cikin yardar ubangiji za ta yi, kuma ba ta buƙatar a sanar da cewa ita ta yi, ba ta buƙatar hakan saboda ta yi ne domin Allah. To wannan ɗabi'u nata yana daga cikin abubuwan da ya sa tafiyar mu ta daidai da mu da ita. Kuma ina albishir ga matasan Yobe, ina so in ja hankalinmu akan ɗan takararmu sanatanmu na Zombi. Mun jima muna kuka a siyasa, amma da yardar ubangiji kukanmu ya zo ƙarshe daga tainuwarsa ta farko zuwa na yanzu. Ya yi abubuwa da dama wadda ni a iya wayona na siyasa ban ga wani sanata ko kuma wadda yake matakinsa na ji tarihinsa ya yi irin abin da shi ya yi a constituencinsa ba. To muna yi wa sanata fatan alkhairi da ubangiji ya cika masa muradansa, Allah ya kuma ya ja hannunsa zuwa alkhairi. Mu wannan shine fatanmu, ba ga shi ba ga uwar ɗakinmu baki ɗaya. Allah ya dafa mata, ya cimma mata muradinta, ya biya mata bukatunta na alkhairi ita ma, ya kuma taimaka mata, ya agaza mata, ya bata wadda za su taimaka mata kamar yadda take taimakawa salon al'ummarmu baki ɗaya. Mai honorable Mai Malabu ne, Allah ya kare shi, ya dafa masa, ya kuma ciyar da shi gaba, ya kuma saka masa da alkhairi akan abin da yake yi wa jihar mu baki daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. A masu kallon mu duka a nan shirin namu zo karshe, don haka sai ku bibiyo mu a cikin wani sati in Allah ya kai mu a wannan tasha ta mai albarka, tare da ni Abubakar Adam Malaki cewa wassalam.